Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da su wal fajr yace wa layalin ashr Allah yace ina rantsuwa da alfijir sannan ina rantsuwa da kwanaki 10 wa layalin ashr dare raki 10 kwanaki 10 waɗannan kwanaki 10 mafi yawan malaman tafsiri suka ce su ne 10 watan Zulhijja ana aikin alkhairi a cikin su ba a ce dole sai ka azumce su duka ba akwai daga cikin malamai da suka sanya azumi shine aikin su kamar Imam Ahmad wallahu alam shi yakan ya jaza ai azumin 10 saboda yana ganin cikin ibadu daga cikin waɗanda suke gaba akwai azumi saboda shi ibadan azumi ya kunshi abubuwa da yawa kuma shi ba sai mai kuɗi zai yi ba kowa zai iya yi kaga aka ce sadaka ne ai kaga sai mai dan shi amma azumi wannan garabasa ne kowa zai iya yi saboda haka a dage in Allah ya sa azumin aka yi in Allah ya sa sadaka aka yi in Allah ya sa an natsu a wuri ne ana ta zikiri aita ambaton Allah aita kyakkyawan abin nan da ake ce masa alkaba'i ga mutane to wannan yayi za a samu lada mai dimbin yawa sa'annan sai abin da ya shafi 9 ga watan Ramadan watan Zulhijja wannan shine ranan da alhazai suke zuwa suna tsayuwa a Arafa wannan rana kana kallon su zaka tuna da ranar alkiyama a ranan da zaka kowa ya iri daya kowa da fararen kaya kowa kansa ba hulla hasbunallahu wa ni'mal wakeel to a wannan rana Allah yana alfahari sai ya ce wa mala'iku ya ce ku kalli bayina ga su can sun yi ƙura ga su can sun yi butu-butu kowa sifansa iri ɗaya ya ce to sun taru saboda yi ne ko to na gafarta musu duk wanda ya samu tsayuwan arfa Allah yana gafarta masa to mu kuma da muke gida mu samu zuwa hajji ba abinda aka sunnanta mana shine mu yi azumin arfa kuma wannan azumi na arfa ko da ya fada wata rana ne sabani yanda ake ta kawo manganu ce in ya fada ranar juma'a ba za a yi ba in ya fada ranar asabar ba za a yi ba kowace rana ta fada ai za a yi ta ne don ranar arafa ce ba don ranar juma'a ba ce sannan ranar 10 ga wata akwai layya wannan layya sunna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya gada daga kakansa annabi Ibrahim Allah ya ba mu labari ya ce fa dainahu bi dhibhin azim Allah ya ce mun fanshi annabi Ismail da wani abun yanka mai girma wannan abun yanka mai girma mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa rago ne to da wannan dalili ne malikiya suka ce yin layya da rago ya fi lada tare da ƙarin dalilin da suke cewa naman rago ya mafi daɗi amma jumhur na malamai aka ce jumhur an mafi yawan malamai sun tafi akan cewa yin layya da dabba mafi girma har zuwa ƙasa shi fi lada saboda haka yin layya da raƙumi shine farko sannan me sannan sa sannan rago sannan waɗancan baƙaƙe awaki ko kace kadduwa ko suke bi masu kuma kowanne cikin wannan dangin namiji da macen sa ya halarsa a layya da shi su kuma jumhur suna kafa dalili da cewa abin da suka ce yin layya da wa'ancan manya sun fi suka ce na farko da annabi ya tashi kamanta lada da ake samu cikin ibadan juma'a sai ya ce duk wanda ya zo farkon lokaci ranar juma'a ya ce za a ba shi lada kamar wanda ya yi sadaka da me da raƙumi sannan ya ce wanda ya biyo bayansa za a ba shi lada kamar wanda ya yi sadaka da me sa sannan wanda ya biyo bayansa za a ba shi lada kamar wanda ya sadaka da rago tumaki kenan har aka zo zuwa kan akuya har aka zo kan kaza har aka zo kan kwai sannan kwai shine ƙarshe a lokacin da liman kenan ya zo ya hau kan mimbari mala'ika sai rufe littafi yanzu ba maganan zuwa ana sa ladan wanda ya zo sai dai ka samu lada na juma'a ina ba ta an fahimta to da wannan sai suka ce lallai wannan na nuni akan cewa ashe haka jerin ladan yake kuma suka ce
ai dalilin da yasa Allah ya shar'anta ma annabi Ibrahim yayi layya da rago saboda sauƙaƙawa al'umma ne, sai aka ɗauki tsaka-tsaki, sai ba a ɗauki ƙololi ba kan mutane su sha wahala. Don da an fara da raƙumi kowa na nan na fitika sai ya nemo raƙumi, to sai aka fara da tsaka-tsaki ta yadda wannan insha Allah ta'ala kowa zai iya. To mu kuma ɗan adam da muka gane cewa wannan ake nema, sai aka lafta masa kuɗi, ko ba haka bane? An ce tsaka-tsaki ne saboda a samu sauƙi. To sai ka samu rago guda miliyan guda, har miliyan ma da 500, wai akwai rago. Ce to ni dai in ka gani nan na da miliyan nan, sai in je in samu wani burtumin sa, in zo in yanka ma in raba mutane sadaka shi yayi yawa. Saboda daga cikin abin da ake samun lada ai akwai rabawa makwabta da wannan, akwai rabawa makwabta da hakan. To kuma daga cikin kuskure da muke yi shine mutumin da Allah bai bashi kuɗi na sayan rago ba, wasu ga yaƙin layya, alhali bayan rago akwai tunkiya. Menene naka da jin kunya don kaje kaso tunkiya? Abin da kake da shi kenan. Bayan tunkiya akwai dan bunsuru, ka rasa ka buga sai ka dan samu dan 70,000 nika kai kasuwa ka sawo bunsuru, kuma wallahi za a baka ladan layya cikakke. Kai in ya gagara je ka samu yan akuya kai laye da ita, da ka tara kuɗin ka ce wai kai ba da kuɗi, amma kuma gashi ka je ka so ma uwar gidanka kaji 2, amarya kaji 2, waccan kaza 2, in ka haɗa bibiyun nan 20,000 80,000 ya isa ka sayi ɗan bunsuru lafiyayye ka yanka kai me kai layya, kuma ka samu ladanka, kuma ka zubar da jini na layya. Amma ina in mutum yana da kuɗin yar akuyarsa 60,000 ba zai saya ba, sai ce ba shi da kuɗin layya. Wannan ba haka yake ba. Saboda haka yana da kyau duk wanda Allah ya hore mashi ɗan dama, ko 60,000 kake da shi, kake ganin ba yanzu raguna in ka je kasuwa sayan rago, in aka nuna maka ragon 150 sai ka sha mamaki. 150 ɗan ƙarami. Da zo ake nuna mu wani rago 120, na kalle shi na ce to wannan shi ya gama shan mama, aka ce ma ai watan shi 7, na ce to ya isa layya. To yana ɗan nama kam, ɗan gajeren rago ne haka, wai watan shi 7, na ce ikon Allah 120 za a sai ka gani. To saboda haka abin nan na daga cikin nuna wa Allah godiya a wannan ranar shine ka zo masa da jini, ka zubar da jini. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah nan ne ake bukata. Wani na iya zuwa je so ragon miliyan guda ya zo ya daure shi a kofar gida, duk wanda ya wuce ce kai Alhaji bana fa an faso ta, ta wuce shi kuma yana jin daɗi, ladan suna ta raguwa. Shi ko wanne dan so dan bunsurunsa iya abin da zai iya kenan ya wuce da shi cikin gida, kuma ranar sallah yanka kayan sa yi ma Allah ikhlasi, wannan bunsurun sai fi wancan katon ragon lada saboda ikhlasi. Saboda haka yana da kyau mu lura sosai. Sannan rago ɗaya yana isarwa mutum da shi da iyalinsa. Tare da haka babu laifi cikin iyalinka duk wanda ke da hali ya yi layyansa na musamman wa kansa. Matarka in ta da hali ta yanka ragonta, ƴaƴanka manya suna da hali su yanka wa kansu. Kan mu dinga kira wa kanmu talauci, kaga mutum ya ce shi baya da kuɗi, amma kuma ranar sallah ka ganshi wani hidiman da zai na 100,000. Akwai wata da naji ta tana cewa tana neman cikon kuɗi da sayi waya saboda hoto ranar sallah. Kaga ko waya mai kyakkyawan kyamara yanzu ai sai ka fidda 150 ko? Ita kuɗin da take nema kenan na waya don a sha hoto ranar. Yanzu ba neman kuɗin ragon lai take yi ba. Saboda ta ji an ce in babanta yayi ya wadatar da kowa, shikenan. Amma dai ba za ki samu lada kaman ki ke kadai ba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi layya da raguna guda 2
amlahaini aqranain, wasu raguna guda biyu farare waɗanda akwai yanzuruna fi sawad wa yamshi fi sawad, ko suna kallo a baki, idon su baki, kafafuwan su haka baki, ya yanka guda biyu. ɗaya yace nawa da iyalan gidana, hadha min Muhammadin wa ali Muhammadin. ɗaya da yazo yanka shi sai ce ya Allah ka amsa mana, yace wannan daga gare ni ne da iyalan gidana, yace kuma da wanda bai samu yin layya ba cikin al'ummata. Saboda haka duk wanda bai samu layya ba da gaske ne baya da abun layya, to ranan layya ya shiga cikin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in kana da shi kawai kanka rowa baka ciki. Abu na gaba shine shi ragon layya ko abun layya ba a ɗiban wani abu a cikinsa a biya wanda ya fiɗa. Baka cewa ɗauki fatan ka je da shi matsayin ladan ka, ba a haka. Dole ka biya shi kuɗin shi, kuma in ka lura cewa yana da bukata ka ɗibi naman ka bashi, sadaka fi sabilillahi. To akwai tsari da ƙungiyar jama'atu zalatul bid'a wa iqamatus sunna ta kawo, ita ce farkon ta kawo wannan tsari a ƙungiyance, cewa a tara fatun layya domin a yi aikin alkhairi da su. Kuma daga cikin ayyukan alkhairi da aka yi, kun gani ga masallaci na Abega, ga gidan baƙi nan, yanzu akwai Islamic University da ake ginawa a Hadeja. An yi yawan gine-ginen wurin, har ana ta yin titi a ciki, ana so a ƙara sashi. Saboda haka wannan ƙungiya ta fara kawo wannan tsari. To da kishiyoyinta suka gani su ma, sai su ma suka ce wai su ma suna nima don kai musu fatun layya. To ba mu ce kun yi abin da ba daidai ba dai, amma dai wannan ƙungiya ita ce pioneer. To ba wannan ne matsalan ba. Matsalan shine in aka ba yaro fatan layya ya je ya kai masallaci, to akan samu masu sayan fatu suna tsayawa a hanya, sai su tare yara, sai su dan ba su dan canji, sai su karbi fatan layya, ko su karba su ce kawo zamu kai, sai su yi hanya da shi. To saboda haka sai aka ce a sanar da mutane cewa a lura da kyawu, in kana so fatan layyan kai inda zai kai, yanda za a yi aiki da shi ka samu lada, ma dama wannan ginin na nan a tsaye ana karatu, ko wannan abin aikin alkhairin na tsaye ana karatu, to ladan ka zai tafiya duk lokacin da aka yi amfani da shi. To sai aka ce yi kokari ka tabbatar da fatan layyanka ya kai. Minti nawa zai dauke ka a matsayinka na magidanci ka dauko shi ka zo ka kawo? Minti nawa? Ko kuma ka kira wani daga cikin yan kwamitin ka ce don Allah ku zo gidana ga fatuna a zo a dauka. Duk za a iya yin wannan. Amma a kiyaye ba yara fatan layya, don abin da ke faruwa kenan. Abu na gaba shine duk wanda za a yi masa fiɗa ya tabbatar ya gargaɗi mai fiɗa. To wani ka mun fiɗa da kyau, ban so a fasa mun fata, ban so abin man tsoka a fatan, saboda wannan na rage darajar kuɗin fatan layya. Duk fatan da aka fasa ta, kamar yadda aka gaya mana, an ce ba ta wuce 200. Kaga an yi hasara. Saboda haka sai a ja masa kunni da kyau, domin abin da ke faruwa shine masu fiɗan suna sauri su gama fede maka su je na wani, ko ba haka bane? Sanadiyan wannan sai a fasa maka fata, ko a rede maka nama akan fata ka ganshi gashi nan burji. To ana so a kiyaye wannan saboda a samu abin da ake bukata. Abu na gaba shine idan Allah bai baka dama kai layya ba ranan sallah, kana da daman kai ranan 11, 12, 13. Ranan 13 yana karewa da rana ta fadi shikenan an gama. In baka da shi kuma shikenan. Ba shikenan. Amma waɗannan ranaku ayyamut tashriq ne, kana iya yanka a cikin su. Abu na gaba shi wannan naman layya din ana so a ɗebe wa talaka kewa da shi. Wa at'imul ba'isa wal faqir. Al ba'is al faqir. Wani wuri alqani'a wal mu'tar. To don Allah, duk da cewa shari'a ta baka dama
ka iya yin layyanka ka dunkule namanka da kai da iyalinka ku canye, amma kai ma ka san makwabtanka ba za su maka kallo da ido mai kyau ba, ko yaya ba za a kalle ka da ido mai kyau ba, musamman wanda ba su da shi. To kuma irin layyan da muke yi layya ne da lalle bai isa. Mutum ne yana da yara 15, yana da mata 2 ko makamanci haka, kuma ya je ya so rago na 250, kuma ragon nan bai kai ya kawo ba. Saboda haka da zaran an zo an faffashe shi ya raba daki 3 na matansa, sai ga ya kare abin ba yawa. To madama ba kullum ake samu ban naka ce ai dawo mu ya ishe mu, to kai ma kana samun sa zaka masa kyakkyawan zama da dan ruwanka mai sanyi. Akwai wanda aka ban labarin sa, aka nawo shi aka ce kaga wannan wallahi in yayi layya saboda ma gudun fitina zai sa a raba naman nan. An gaya man kason da ake rabawa zai ce to wannan nawa ne ka kowa ya taba. Saboda haka da zaran ya shigo sai ya diba ya sa a leda. Shi an ce duk naman zai ci bai zawo, duk lokacin da ya shigo gida sai ya diba ya zuba a leda, ka same shi anda yake zaune yana motsi da baki. To kaga irin wannan in ba bai da hankali ba kaga ba zai rabo da kyau ba. To tare da haka dai ayi kokari a ba makwabta wanda ba su da shi, kuma aka tashi ba don Allah kada ayi dan abin nan da ake sawa a tire tsoka guda an je an kai maka ka cire tsoka guda sai ka ji ma kana kiwuyan tashi ma ka sa a wuta, saboda dan haka dai abin sai ka ji tunanin to wannan ma zan sa shi a wuta ya zai da shi. Saboda haka a raba da Allah, a yi ƙoƙari a bayar. Abu na ƙarshe shi ne abin da ake ce ma wa'annan kwanaki 3 ayyamut tashriq. A wancan lokaci in suka yi layya sukan bayan sun gasa shi ko sun busar akan dinga busar da shi a rana yana bushewa, za ga mutum yayi wata guda da naman sa yana cin abinsa. Zaka iya gane wannan in ka samu mutanen Borno suna wannan, musamman irin shuwa Arab din, sai a ce maka wannan naman ragon layya ne tun na bara, sun aje abun su ya bushe kyam, sai dai za a zo a yi miya sai a dauka a jefa, suna irin wannan. Saboda haka wannan shine bayani akan abin da ya shafi wannan layya, kuma kan mu ja maganan da yawa. Na san akwai munasabobi da yawa ana ta karantar da mu, kawai nayi ne don tunatarwa. Allah subhanahu wataala ya karba mana, ya sa muna da rai da lafiya. Allah subhanahu wataala ya bamu, ya sahale mana abin da zamu yi hidiman sallah da shi, mu yi layya da shi. Allah subhanahu wataala karfa mana asiri, kuma don Allah in baka da shi kaka je ka ciwo bashi bayan sallah a zo a ta kunkusa maka gida kana boyewa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma idan ka san akwai wani kuɗi da kake tsammanin sa tabbashi cewa wannan kuɗin za su zo, to don Allah ba laifi ka iya yin haka. Da zo wani yake gaya mai ce wallahi sun je a angon sun je suka an so sa na 800, karamar sallar nan 800 aka zo aka yi watan danta aka raba ta 50-50. yace wallahi tallahi har yanzu ba a ba mai sa kudin sa ba. An je an dauko 300 ana bashi, yace wallahi ba zai amsa ba saboda an ce mashi akwai kudin sa a ƙasa. To yaya baka da kudi sai ka ci nama? Kai hakuri mana ka sa ido killon da suka yi laya a angonku su baka. Kuma duk wanda ya je yayi musharaka alayya shine ga abin nan sa mutum 7 ko raƙumi mutum 7, kauli mafi inganci. Akwai wanda suka ce raƙumi mutum 10 su yi musharaka. To duk wanda ya je musharaka alayya tayi. To amma wanda ya je so bunsuru shi kadai ya fi kalada. Kaga dai a musharakan nan killa sai ka biya 100 ko 150 za ku samu rago abin nan sa mai kyau ku sai. To wanda ya je so bunsuru shekararre, dama kun san bunsuru sai ya shekara, akuya sai sun shekara, rago ne dan wata 6 zuwa 7 bisa babin lalura. To sai kuma sa shekara 2 ya shiga na 3, sai raƙumi shekara 5 ya shiga na 6. Wanda yayi shi kadai yafi wanda suka yi musharaka samun lada. Yawa wanda kana da kudin ka tsaya wani musharaka
ka je kai kai kadai abinka da abin da Allah ya hore maka. Allah ka rufa mana asiri. Na'am. Alaikum assalam. Yace musharakan nan ana ganin kamar zai fi nama. Ai ba fin nama ake magana ba yanzu. Ladan ne yanzu. Tsarin ladan shine mutumin da yayi shi kadai ya fi lada. Kun gane? Ya fi lada. Haka dai malamai suka yi bayanin sa tiryan na'am a'a yace wurin yanka idan mutum ya zo yin yanka zaka ce bismillahi Allahu akbar to kafin kai yankan ne ko bayan sai kai yanka. To ni abin nan sani shine kafin kai yanka shine zaka ce bismillahi Allahu akbar. To amma abinda muka taso da muke gani shine sai ka yanka in ka ce bismillah kai yanka sai jini ya gama sai ka ce Allahu akbar. To gaskiya ban ci karo da wani dalili akan wannan ba akan haka. Amma mun san cewa an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yanka yakan ce bismillahi Allahu akbar. To wannan haka zaka yi kuma in son samu ne ka sanya kafanka a daidai wurin kafadan shi abin yankan sai ka danne shi ma daga cikin sunna yana daga cikin sunna sai ka yanka kayanka kuma insha Allah ta'ala ana so ya zamanto shine farkon abin da zaka fara ci in ya samu in so ya samu in so bai samu ba yunwa ya maka kace sai ka ci abin da zaka ci kafin lokacin da zan ci wa nusuki wa mahayaya wa matiya lillahi rabbil alamin gaskiya ba shi ban gan shi ba ban ga wannan ba kaga abubuwa da yawa ne baka hada qul inna salati sallata wato idi kenan da kai ko wa nusuki yazo wannan ita ce yankan ko kuma kaga wannan ayan ta bi fadin wannan abin da kake magana in ka ji tafsirin sai ka sha mamaki wa mahayaya da rayuwarka wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin sai ka kara da la sharika lahu ko sai kara har karshe amma gaskiya wannan baya daga cikin abin nan karatun layya yanka baya daga ciki kuma don Allah a koyan da ake yankan nan ana yanka audija ne wato in ka kalli nan bayan haɓa ƙasan haɓa to daidai nan ake yankawa kakkai ƙasa zuwa nan akwai wasu jijiyoyi guda biyu da suke nan to ka tabbatar yankanka ya sauka kansu shikenan insha Allah ta'ala lafiya lau kuma kai ihsani ka kyautata yanka kada ka je ka dauko wani wuka da kushashe ka zo kai ta ba dabba wahala kai haka yawa a koyi wannan wani sai ganshi ya zo yanka sai zo ƙasa nan sai yanka ba haka ake yanka ba raƙumi ne kawai kake da daman ka soki nahar nasa nahar ɗinsa shine shi kuma nan ɗinsa shi kuma ba nan ake yanka ba shi kuma zaka samu yanzu cikin mu wanda suke yanka raƙumi sai a zo sai a ɗaure raƙumi a ɗaure kafansa a ɗaure wuyansa a malƙwaye ta can sai a zo a samu wuya kuma na ana yanka ba haka ake yanka raƙumi ba shi nahar ake masa ya ake masa a tsayensa yake sai a ɗaure kafansa guda na gaba kaga in ka ɗaure kafansa guda na gaba ko motsa bai iya yi saboda ya san yan motsa zai faɗi to a tsayen nan da yake kawai sai ka zo ka samo ko da wuƙa mai kaifi ne ko mashi kana zuwa nan wurin ka so ka tsit kawai ka cire shi kenan an gama hakan nan zai tsaya a tsayen nan bai iya komai jini na zuba swa har sai jini ya kare ya shine faiza wajabat junubu sai ya faɗi kawai a sasanninsa shikenan sai kuma a ci gaba da abin da ya rage na fiɗa da sauransu ba yanka shi ba yanka wayan shi ake yi ba sai da kawai a zo a ce da kan a dadda dama wuyan dogo ne kaga sai a sassare shi yadda ake so
eh wallahu a'lam. Allah ka samu dace. Oh, yace mutum kan iya sayan abin layyansa ya yanka tun a kasuwa inda ya saya, kwarai da gaske. Da asali bari ku ji yanda ake laye, da asali sahabbai kowa na zuwa da ragonsa idi ne. Filin idi ake zuwa da shi, kowa ya dan kama ragonsa je filin idi. Shikenan ana sallama manzon Allah ya yanka nashi, kawai kowa sai ya kwanta da nashi yanka. To sai yazo ya zama idi ya zama kaman kwata ko ina na wari. To shi sai yanzu ba a damu ba, sai kowa ya aje nasa a gida, in ya dawo sai yanka, amma ba wai an ce dole yankan a gida za a yi ta ba. Duk inda za ka yi ta kai ta ka yanka kayanka, ko kwata ka je kai kayanka ka yanka. Kun gane ai, ba wanda ya ce dole sai a gida za ka yanka. Kamar yadda kuka ji da a ina ake yankan? Filin idi. An bar ɗaya, akwai hikima. Za ta buge mutum. To kaga ita da yake an san za ta iya illa, ai kaga an hana ta. Wato hikimar da ake amfani da shi shine wai kada a takura dabba ba ta motsa ba. To kuma gashi an ce wa idza qataltum fa ahsinul qitla. In za ku yi kisa, za ku yi yanka, ku kyautata kisa. To sai ya zama yanzu aka zo daurewa sai a bar kafa guda wai saboda dabba ya dan samu ya shura har dai ya ransa ya fita. So duk wanda ya wannan ni ba zan ce bai daidai ba. Wallahu a'lam. Ina ganin shikenan ko? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة